Barka da zuwa tashar tsakar gida. Yanzu nan ƙungiyar Mofan ta ƙara korar Rahama Sadau a karo na biyu. Biyo bayan wannan balahira ta Rahama Sadau, haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu shirya fina-finai ta ƙasa Mofan, wato Motion Pictures Practitioners Association of Nigeria, sun saki wata zunguriyar takarda da ta bayyana kora ga jarumin Rahama Sadau, wanda Abdul Ahmad Mai Kwashewa ya wallafa a shafinsa. Takardar ta kunshi bayani da nesan ta kai da jimamin abin da Rahama ta yi, har ya kai ga wannan kalamai na batanci ga Annabi a matsayin abin Allah wadai, wanda kuma abu ne da kungiyar ba za ta lamunta ba. Kana a jawabin kungiyar ta yi tuni ga abin da Rahama ta yi na karya dokar kungiyar a ranar 2 ga watan Oktoba shekara ta 2016, inda ta yi rawa da mawaƙi Classic har ya zama sanadin dakatar da ita. Bayan shekara 2 da dakatar da ita kuma, hukumar tace fina-finai karkashin jagorancin Ismaila na Abba Afa Kalla suka yi ruwa da tsaki wajen ganin an yafe mata ba tare da gindaya mata sharaɗa ba a ranar 8 ga watan 1 shekara ta 2018, wanda kungiyar reshen jihar Kano ta kalubalanci hakan karkashin jagorancin shugabanta Kabiru Mai Kaba. A ƙarshe kungiyar ta ƙara jaddada matsayinta na baya akan jarumar na dakatar da ita, gami da kira ga duk wasu rukunoni na masana'antar da su goya musu baya. Ta ƙara da cewa tana kira ga masu ruwa da tsaki a Kannywood, al'ummar Hausawa na gida da mazauna ƙasashen waje cewa su sani sun baranta kansu da ita. Wannan yana zuwa ne mintuna kaɗan bayan jarumar ta fito ta yi bidiyo cike da alhini game da tuba da neman yafiya kan abin da ya faru. Da fatan Allah ya karɓi tubanta ya kuma yafe mata ya kuma ƙara wa Annabi daraja. Okay. Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ina yin wannan bidiyon ne saboda in yi magana akan abubuwan da suka faru a kwana ɗaya da kwana 2 da suka wuce. Abu ya taso akan hoton da na saka, kuma abun ba mai daɗi ba ne, kuma duk wanda ya sani yake bi na ya san cewa ba zan taɓa yin abin nan har cikin zuciyata ba kuma da niyyar, ban kuma saka wannan hoto da niyyar abin da ya faru ba. Hasali ma ban ma san ya faru ba sai da aka kira ni aka fara gaya mun cewa ga abin da yake faruwa. Ni musulma ce, iyayena musulmai ne, dangina gaba ɗaya musulmai ne, ba zan taɓa yin wani abu da zai taɓa musulunci